kai tun safe a ce ko sweet ba siya ba kai gaskiya cin da sana'a ne what hanya ma ba wiwi zan koma sayarwa ba. Assalamu alaikum. Wani banga. To. Ka kuɗin? Na ba ka kuɗi mana. Ka duba na ba ka kuɗi. Wani kuɗi ka ba? Ban ungana. Na ba ka kuɗi mana. Ban ungana. Irin ku ne iyayen ku suke koya musu sata. Ka ji da wani goyon bai. Ka bar gurin nan ko in tattaka ka. Ni ka bani kuɗi na ba ka kuɗi. Ba ka bar gurin nan ba. Ka bar gurin nan. Ni kawai ka bani kuɗi na ni ba na yadda ba. Ɓarawon banza ɓarawon wofi ba gurin nan. Ƙaramin yaro a aiko shago ya zai karɓar mutane. Ni ba na yadda ba sai ka bani kuɗi na. Ni kawai ka bani banza. Gaskiya ni ka bani kuɗi. Ka bar gurin nan. Ni kawai ka bani kuɗi na. Ka bar gurin nan. Wai na ba shi kuɗi zan siyo anga na ba shi wani ce ban ba shi kuma ya ƙwace anga. Naira 500. Ɓarawon banza ɓarawon wofi. Ni dai ba na yadda ba kawai sai ka bani kuɗi. wani shago ka saya. Kuma na ba su sayayya. Ba da irin haka ba. Yaushe zan yi arziki. In ci na wancan ba kuma zan ba da kayan ba kuɗin ba kayan. Shi zai ke. Ka zo siyayya ba kuɗi ba kowa ba riba. Ai a haka zan koma yin kasuwanci. A haka zan yi kuɗi. Alaikum salam. Lafiya. Yawa ba ni sigari. Ko kuma su za ka bani. Ba ni kuɗi. What? Na ba ka bani. Yaushe ka ban kuɗi? Na ba ka tuwon. Yaushe ka bani kuɗi? Na ba ka tuwon. Ni ka ba tuwon to shagon nan ko naira biyar ba ciki. In ka ba abin da ake da aka kuɗi na. Kamar ya na ba ka tuwon. Ba ni kuɗi na ka ban kuɗi na kawai. Kai za ka ci min za ka min zarra. Ban gane zarra ba ka ban kuɗi na kawai shi ne kuɗi na. Ka bayar da kuɗin nan ba na Ka son. ban kuɗi na fa. Kai kuɗi ka ban. Kai waya ya Babba da ne. kai za ka yi sata. Will you keep quiet? Babba da kai Ba na son kana min iyo. ka ban kuɗi na. Na iyo. Ba ni kuɗi na. Da Allah ya Ba ni kuɗi na ce wallahi zan farka. A zo sigari kwali ɗaya mu na fito. Kawo sigari kwali ɗaya ce. Kana. Ni ko shi mama. Ƙaramin mu na fito. Ya kake ƙaramar sata wallahi. Ƙarya kake wallahi. Ina gaya ma. na gode. Dawo. Kai daman an ce ko gaba ma da gabanta. Kaga wanda ya fi ni cin haram